Wani gida na ake ciki ne wai ni ko zaben nan akwai alamar nasara kuwa ai an ce gidan kwantali a kawo kawai da amma kai ka san mu da ba ci da muna NPP din nan wai ba wani komai ne wallahi ba wani motsi wallahi tuya ne ma gaba ɗaya jirka mu ka gane mun yi lissafin zai kawo mana amma yaran nan amma jiran sama muke ko ba haka ba yana gida na wannan wani irin hauka ne kai magana ta da kai in kai shaye-shaye mu ko kai dabba kake komawa ya ake ciki ne to ku nan kun kwazar a nan gurin ana can ana celebration a ba mai gida ya ci zaɓe wallahi mun ci zaɓe ku danna mana lakin ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa